Assalamu alaikum wa rahmatullah. Game da 'yan ƙungiyar Idrisiya da suke yawan shiga timeline dina suna mun zagi na, suna comment na banza da sauransu. Abin da nake so ku gane shine zagi dai bai da makaranta, zagi ba shi da wani malami, zagi a 'yan tasha ne suke yin sa. Idan kuka zo kuka zage ni kuka yi wani abubuwa, mu mun san iya abin da ake koyar da ku kenan, zagi ko ƙazafi ko yarfe. Ku sani da cewa ni Usman Ismail Safiya 15, abin da nake wallafawa ma ni kamar ni nake promoting malamin ku. Idris shi yake zuwa ya hau kan mumbari ya yi maganansa, ni kuma in ɗauko in saka, sai kuma ku zage ni. Ina ga babu technology a cikin wannan lamari. Na ɗauko na yi promoting malamin ku, na saka abin ku, ban yi editing kalma ko ɗaya ba rubutawa ne na zagi malamin ku ko ne wani abu ba. Abin da malamin ku in har gaskiya ke karantawarwa, dan mun fito mun saka a media, mu kan mun goya wa Idris baya ne ko kuma mun yaye mar baya? Ai mu kan kamar muna tunani ma mun tallata Idris ne, masu zuwa su ce wai muna neman wai followers da Idris. Me ye Idris yake da zamu nemi followers da shi? Muna nuna wa duniya yanayin yadda Idris yake abubuwansa. Wallahi shi yasa, ba wai in za ku lura kwanaki mun rabu da Idris ba ruwanmu da shi. Yanzu ma kwana biyun nan mun dawo ne da shi saboda wayanda suke zuwa su ɗauka Idris in yi kaza ya kaza. Karatun ka Idris muke ɗaukowa mu saka ka a ciki a media. To kuma ya ku ƴan Idrisiya za ku dinga zagin mu Nashin Harkuta Dutsen Tanshi? In Nashin Harkuta Dutsen Tanshi, ku gane cewa in kun zage mu, wallahi ni in kun zage ni a comment section ba abin da yake min. Ka zage ni yau, ka zage ni, kana ta zagi na, ina gani sai ka gama zagi na. Abin da mai Facebook ya burge ni shine sai ka yi awa kana zagi na, sai in je ne goge comment ɗinka kuma ne blocking ɗinka, hanya mafi sauki. Amma bana blocking maki, saboda idan kai blocking maki ya ina ka bar shi ya gani har ya ga abin da zai kashe shi wata rana. Shine iya abin da muka sani. So don haka mu Idris abun ka muke fitarwa, kuma ba ruwanmu, ba mu ma ƙari ba ko rage. Wassalamu alaikum.